To, gani da sabon bayani ku buɗe kunnuwan ku ƙwas domin ku ji wannan bayani don bayani ne da zai amfane ku. Wannan ita ce ainihin tsintsiyar kwangwali da tsintsiyar albarka. Tsakani da Allah an ɓata ta a kasuwa akwai jabu mara kyau wace wahalar banza gara ma baki sha ta ba domin in kin sha ma za ta iya haifar miki da illa. To ga ta ƙwarai ingantacciya mai kyau garanti wacce ita ce kuma kayayyakin haɗin da za a haɗa wannan ko baki wahalar da kanki neman zoɓo kanin farici ta bar sauransu ga daren daƙyam in kin haɗa ta da daren daƙyam wato za a sha tsawon kwana uku mace za ta sha. Tsakani da Allah wannan kin ga duk irin fuloshin ɗin mara da irin ƙara girman nonuwa su cika nono ke inganci ki ga kin tsufa amma nono bai faɗi ba. To in an yi wannan haɗin da daren daƙyam da tsintsiya tsakani da Allah yana da kyau ƙwarai da gaske kuma zai sa nonuwa su ƙara inganci zai yi maganin ciwon mara zai yi maganin sanyi da basir da irin duk wasu matsaloli da ke jikin mace. Aikin tsintsiyar nan ya fi ɗari duk wai aikin da za mu faɗa tana yi sai dai mu faɗi iya inda muka sani amma tsakanin da Allah ba za mu iya kai ƙarshen bayanin amfaninta ba. Wannan ita ce kujerar alfarma. Yan uwa ku yi ƙoƙari ku yi amfani da kujerar alfarma tsakani da Allah tana yi tana da kyau tana da kyau saboda Allah tana da kyau sosai. Haɗi ce kujerar alfarma ta ƙwarai mai kyau saboda ana sa mata turaren da ake so. Mutum zai sa kalar turaren da yake so a ciki in kika sa turaren da yake so a ciki za a dinga amfani da ita. Ana so mutum ya ji ƙanshin ta ne. Ita ɓangaren muruba da daraja da girma da kima irin karya tsere farin jini neman imijin aure mallaka ko saurayi kike so ya turo gidanku a tsaye da magana in Allah ya kin gama da shi. Sannan ne in miji ne zaki mallake shi da duk abin da yake so kin zama akawunta ta banki ne duk yanda yake so haka za a yi. Sannan ne ga bangaren wannan na ƙarfin maza irin lalatattun maza waɗanda ba su gamsar da iyali. Wannan shi zai sa namiji ya samu shi ne wato zaburi ƙara ango da yajin maza zai sa ka samu ƙarfi nan take aiki ba dare ba rana ka zama 24 hours waka. Sannan ga wannan shi na natijar kasuwa ne ayyuka yake da yawa irin masu neman kasuwa haka da kuma irin gidan aiki farin jini na ayyuka da sauransu ko na karatu basira ko kuma irin farin jini kwarjini ko kariya irin haka ko kuma a zuba shi a rawan wanka irin bangaren da an yi wanka da shi sihiri in Allah da duk yanda yake a jikinka zai zube. Wannan na nono ne na shafa irin bangaren masu buƙatar cikan nono girman nono tsayuwar nono da sauransu. Wannan shi zai sa nono ya inganci ya ciccika ya yi tumbul yana da kyau sosai. Bangaren waɗannan abubuwan na malamai su ma muna da su wato su waɗannan abubuwa ne daban-daban. Wannan shi ne tonon silili. Tonon silili shi wato yana sa namiji ya rikice kanki ofis tunananki gida tunananki waje tunananki kina ransa za ki zama ke ce daidai ɗin shi duk abin da yake so shi za a yi Allah yadda. Sannan akwai hayaƙin mujallabul khairi wannan ajizut kenan shi ma na mallaka gigi ce wannan miji nan take ki ga sai yanda yake so da namiji. Ga kuma wannan ƙanshinsa ake so miji ya ji a cinyoyi ake saka shi. Sannan ne ga ina hayaƙin na mujallabul khairi yawa hayaƙin mujallabul alhairi dole in ana so a karɓa hannun namiji. Sannan ana hayyara wannan ko jinjiri ana tiranawa shi irin bangaren shi ma farin jini da kwarjini da karya sihiri da kariya ko mutum ya jefe ka sai dai ta koma kan shi in Allah ya so ya yarda. Yana da kyau sosai mujallabul khairi. Sannan in kin turana shi a gaban ki mai gida ya shiga to ya shigi bala'i ko domin duk abin da yake so a ranar nan sai ya miki. Sannan ga yaƙin mata shi ma mallakar dole yana da kyau sosai na mallaka ne na namiji da sauransu. Ga na gashi can ga mijinki tafin hannunki bangaren matsa mace rub yanda kamar ba a taɓa amfani da ita ba. Sannan ga wannan arabu kacar shi ma irin mallaka da farin jini da kuma gefen irin ƙara daɗi da kuma kulle mace ki ga mai ki tsoke. Ga wannan haɗi mai suna cokalin sababi. Cokalin sababi shi ma haɗi ne wanda ya shafi irin shi gaskiya kina shan sama a jikinki za ki san kin sha magani. Ga hatsabibin daka kenan mai ganawa mata maza azaba. Ga kuma ku sha shigalin kuma aurata ga ƙahon mamaki ku neme ni in muku bayanin su sai dukan suna da yawa. Ga kuma kwalli mai gayya mai aiki kenan ga kwalli